Wannan ita ce Aisha matar Yusuf. Da sanyin safiya tana kicin tana haɗa shayi, yayin da Yusuf ya tashi daga bacci. Kai tsaye ya nufo falon gidan nasu, yayin da Rahama ƙawar Aisha aminiyarta take zaune a falon cikin nishaɗi. Yusuf ba tare da ya kula ba, kai tsaye ya taho ya rungume ƙawar matan shi. Wannan ba shi ne karo na farko ba. Akwai lokacin da Yusuf ya rungume Rahama ta baya, tsammaninsa matarsa Aisha ne, amma da ya fahimta nan take sake ta ya ja da baya. Hakanan ya faru a kicin yayin da Rahama ta sa irin kayan da Yusuf ya sa, hakanan a wajen biki, hakanan wata rana a ɗakin kwanansu. Abin ya yi girma, Yusuf sun taɓa mummunan haɗuwa ma a bayan gida da Rahama. Yau dai sun haɗu domin su sama wa kansu mafita kan wannan mummunan abu da ke faruwa. Kafin nan ya kamata ku san dalilin da ya sa matar aure take rayuwa da ƙawarta da mijinta a gida ɗaya. Aisha da Rahama tun suna ƙanana suke tare, tun ba su wuce shekara 9 ba, suke tare a matsayin ƙawaye, komai tare suke yi. Koyaushe suna gidan junansu, in yau ba sa gidan Aisha gobe suna gidan su Rahama. Hakanan makaranta ɗaya suke zuwa, hakanan gurin zama ɗaya suke zama. Tamkar dai inuwa suke ga junansu, in ka ga zara dole za ka ga wata. Kai wasu ma suna tsammanin 'yan biyu ne, wasu suna tsammanin babansu da mamansu ɗaya ne. Haka abin yake, idan zama ya yi zama sai ka ga an fara kama da juna. Musamman da ya kasance iyayen nasu suna son ƙawancen nasu, domin har kaya kala ɗaya suke musu. Idan baban wancan zai siyo kaya zai siyo biyu, wato na 'yarsa da na ƙawarta. Haka ita ma maman wancan idan za ta siyo kaya za ta siyo guda biyu iri ɗaya ne, na 'yarta da kuma ƙawarta. Yayin da suka ɗan fara tasawa suka fara girma, sai baban Rahama ya rasu. Wannan ya sa Rahama ta koma gidansu Aisha da zama ma baki ɗaya. Daga baya ita ma mamar Aisha ta rasu. Wannan ya sa suka sake ɗunguma suka dawo wajen mamar Rahama da zama. A haka har suka girma suna yin komai tare, tamkar dai 'yan biyu. Hakanan suka girma har suka kai 'yan mata, komai tare suke yi, kai ka ce 'yan biyu ne su. Mutanen anguwa da mutanen gari sukan ce da an ga Aisha dole za a ga Rahama. Har ma wasu suna tunanin cewa ɗaya ba za ta iya yin aure ta bar ɗaya ba, wataƙila sai dai su auri miji ɗaya saboda tsananin shaƙuwansu. Idan sun ji haka sai dai su yi dariya su ce, ai ko da za mu yi farin ciki idan ya zamto miji ɗaya muka aura, saboda ba za mu iya rabuwa da juna ko da na kwana ɗaya ba. Ana cikin wannan yanayi ne Yusuf ya shigo rayuwansu, inda idanunsa suka kafe a kan Aisha. Dama asali makarantansu ɗaya, yana gaba da su, siniyonsu ne. Yusuf matashi mai neman na kansa, yana da rufin asiri daidai gwargwado, gashi handsome ne, irin saurayin da kowace mace za ta yi burin mallaka ne. Tun a makaranta ya san ƙawancen da ke tsakanin Rahama da Aisha, shi ya sa ma bai damu ba, domin soyayyar tamkar da 'yan mata biyu yake yi. Wani lokaci zai kira waya amma Rahama ce za ta ɗauka, kuma muryansu iri ɗaya. Wani lokaci haka zai zo gidan Aisha idan tana wani abu, zai zauna yi zance da Rahama kafin Aishan ta zo. Kai wani lokaci ma haka zai nemi su fita su je su ɗan sha ice cream, su ɗan huta tare, duka uku haka za a tafi. Ko taɗi za a yi, babu wani taɗi na sirri da ake wacce za a ce Rahama ba ta wajen. Don haka soyayyarsa ya yi ne tamkar da 'yan mata biyu. Amma dai shi a tunaninsa da an yi aure komai zai ƙare, bai sani ba ashe mafarin cakwakiyar kenan. Ko a wajen bikin auren, Yusuf yana ji yana gani sai dai ya zama tamkar ɗan kallo, domin Rahama ta yi kane-kane, Aisha ma ta ƙanƙame Rahama, ba sa taɓa rabuwa. Babu wata dama da ya samu domin ya wataya da amaryansa, amma dai duk har yanzu tsammaninsa shine da an yi aure komai ya zo ƙarshe. Kwana ɗaya kacal Aisha ta yi a gidan miji,
Washe gari ta je ta taho da babbar aminiyar ta Rahama, ta kwaso kayanta ta dawo da ita gidan auren nata. Ta ce ita dai ba za ta iya rayuwa babu aminiyar ta Rahama ba, don haka ta nemi ta dawo gidan da zama, ba wai ta dinga zuwa tana tafiya ba. A farko Yusuf ya so ya ƙi, amma da ya lura cewa za su samu matsala da Aisha amaryarsa, sai ya haƙuri ya danne. Ai kuwa sai Yusuf ya shiga gagaruwar matsala, saboda ko da yaushe Rahama da Aisha suna tare. Wani lokaci ma Rahama ita ce take yin girki, don haka shi bai san wanne ne girkin matansa ba, bai san wanne ne girkin ƙawar matansa ba. Hakanan wani lokaci zai so su keɓe da Aisha, amma Aisha tana can wajen ƙawarta suna ta taɗi. Wani lokaci ma yana zaune yana kallon su, haka za su ci abinci su biyu, shi kuma su bashi ya ware gefe, tamkar dai tuzuru wanda bai aure ba. Babban abin da yake ɗaga masa hankali yanda Aisha da Rahama suke kama, komai nasu iri ɗaya ne, shi yasa kullum ake samun matsala, inda zai je rungumi Rahama a zatonsa Aisha ce. Wani lokaci idan abin ya damu Rahama sai ta ce ita za ta koma gida, amma Aisha sai ta hana ta komawa, ta ba ta haƙuri. Yusuf dai ya zuba musu ido baya cewa komai, amma tabbas kullum yana cikin tashin hankali. A ofis ma har gagara aiki yake yi. Kullum yakan nemi shawarin abokinsa mai suna Ibrahim, amma Ibrahim abu ɗaya yake gaya masa: ka kori Rahama ta bar maka gida, ko kuma ka kore su duka kai aure mai kwanciyar hankali. Ba zan taɓa iya rabuwa da Aisha ba, ina matuƙar ƙaunarta. Amsan Yusuf kenan ga Ibrahim. Haka dai Rahama ta ci gaba da watayawa a gidan mijin ƙawarta Aisha, ba inda ba ta shiga, ba inda ba ta yalwatawa, tana watayawanta. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga wani ya fito yana son Rahama da aure. Babban abin mamakin shine bata san waye bane, bata taɓa ganinsa ba. Duk abin da yake faruwa ta wayar sadarwa ne yake faruwa, kuma sunan shi Yusuf. Na san za ku ce ko dai Yusuf mijin Aisha ne. To abin mamakin shine wani lokaci Yusuf ɗin ma yana zaune, amma saurayin nata zai kira ta su yi waya, har ma ta ba wa Yusuf su gaisa. Babu wanda ya kai Aisha farin ciki, domin ƙawarta Rahama ita ma ta samu miji, kuma mai irin sunan mijinta Yusuf. Don haka ba su tsananta bincike ba, burinsu kawai shine ita ma Rahama ta amarce. A haka nan aka kawo akwatuna da dukkan kayan lefe da abin da al'ada ya tanadar, har ma da sadaki, kuma aka sanya ranar ɗaurin aure. Bayan an ɗaura aure, Rahama, amarya da ƙawayenta su Aisha sun zauna suna jiran ango, saboda an yi alkawari da shi sai ya zo an gan shi kafin a ɗauki amarya. Ba zato ba tsammani Yusuf mijin Aisha ne suka ga ya shigo a matsayin shine angon.